ku ta dukan kofa ba ku sallama. Lafiya? Malami na kwanan ku. Lafiya kalau. Lafiya. Wallahi Alhaji mai madubai ne ya aiko ni. Mai mota ku ta sa da baya. Dai kace mata ban zuwa. To na ji. Kai su mai da mutane kamar tsintsiya sai shara su bai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam nayi ne. Lafiya. Na gaji. Ba gajiya. Alhaji mai nama ne aiko ni. Ki zaka ce bani nan. Sai ka ce bani. Kai su mai da mutane kamar tsintsiya sai na shara suka neman mu. Salamu alaikum ya Ibrahim. Salamu alaikum ya Ibrahim. Wa alaikum assalam. Kai ada lafiya kala ya gida alhamdulillah abin ga yadda maka farshi ba ko lokacin nan kakan mu dan bake koya mu da alhamdulillah kace ina ka sa waya mun yi ta kira har muka gaji wayan tana wuce ba ka dagawa ina ganin ina ganin ka sauka kenan ka san ma da kizin zuwan da ni ka san me yazo da ni so excellency ne suka ce suna son su gane ka sun yi kiran wayan ka tana wuce ba ka daga ada ka ce musu zan zo amma sai wata mai kama ya mutu yau faɗe ga wata muke ba kenan wata biyu wata alƙawari da na ɗaukan ma za a daɗe sosai kan in daga dama ma sai in ce ban zuwa yanka matsa mini su in sun kai alƙawari suna cikawa ne kuma haka nan sai kuma da mutane kamar tsintsiya sai ranar shara suka bi su ba su cika alƙawari to zan gaya musu insha Allah to sai an da gaya ba mutane Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ بركة على العافية.